Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Gida-Gida ya bayyana cewa ƙoƙarinsa na samar da ingancin rayuwa a cikin jihar Kano tare da manoma, hakan ya sa ya ware kimanin buhu 52,000. Sa'annan wannan buhu an ƙaddamar da shi ne domin a raba wa manoma domin su bunƙasa nomansu. A yau ne dai gwamnan jihar Kano ya samu ya wannan taro, kuma sa'annan wannan kaya sun isa hannun wanda ake buƙata. Sa'annan za ku ji kuɗaɗen da aka ware domin a ci gaba da bunƙasa noma. Abba Kabiru Gida-Gida ya ware kimanin naira biliyan 1 domin a kawo taki a ba manoma. Sa'annan kuma ya ƙara ware naira kimanin biliyan 5 domin a ƙara so takin da ya ƙara ba manoma. Amma kuma wannan takin sai nan gaba za a ba manoman. Amma dai a halin yanzu a raba musu kimanin buhu 50,000 takin NFK wanda aka ba manoma domin inganta nomansu. Tabbas gwamnan jihar Kano na aika daban-daban wanda ya kamata a ce dama tun can su yake a cikin jihar Kano, domin matsalar noma da kuma tashin kayan masarufi da ke fama da kuma tashin kayan masarufi wanda ake fama da shi a faɗin Najeriya na daga cikin tsadar taki da ke faruwa a Najeriya ɗin. Amma gaban taki da gwamnati ke yi kyauta, hakan kan iya sauko da kayan masarufi su kansu manoman, hakan kan iya sa musu da rage kashe kuɗaɗe masu ɗimbin yawa da suke a cikin nomansu da kuma abubuwa da dama idan mutum ya tafka asara. Tabbas muna jinjina wa gwamnan jihar Kano da irin wannan ayyuka da yake yi, kuma namu addu'a ce kawai Allah ya bashi zuciya ya ci gaba da yin ayyuka irin wannan a cikin jihar Kano domin a kawo ƙarshen wannan abubuwan da ke faruwa.